wasan ƙarshe ne na cin kofin Spanish Super Cup. Kuma tuni wannan fili ya riga ya cika kwari kuma za a yi wannan wasa ne karkashin jagorancin alƙalin wasa Juan Martinez. Ga tuni 'yan wasa suna tashan hannu tare da masu horaswa kafin an jima mai munna ya munna mai fuskar shanu kuma ya fuskar shanu. Tuni kowane bangare sun shira tsa kuma an riga an sa wasa wala bangaren Madrid kuma ga shi kenan wane ne Vinicius barawo da mai kaya Vinicius ga pena Vinicius shikenan Vinicius ya leƙa ragar basa a gaban Ikwani. Ka duba ka gani yadda filin kamar ya tsage ko me suke yi ka gani ka rasa me suke tunani a roho tunanin me yake amma tana kaga yadda Vinicius ya bulle ya wuce kaga yadda Bellingham ya tura mai kwallon suna tsaye suna ganin shi kai wannan yaro hituna ne ka duba gani da salon murnan na irin ta Ronaldo wato siyo fili ya rude babu wani sata gida da aka yi kuma nan ma dama ce mai kyau ka gani Vinicius din ne kuma ga nan Rodrigo Vinicius kenan Vinicius ya ƙara kwallo kai da alama yau ba sa daren kura za su yi wannan ta tabbata a yau Barcelona daren kure za su yi a yau kwallo biyu cikin kankanin lokaci a gaban Ikiwani ka duba gani fili ya rude ko ta ina sai munna ake yi kamar ba Barcelona ba anya ba sa ba a yi muku tofi ba babu alama watakila da alama cewa ba sai an musu tofi kaga duk yan bayan da bayi suke ja da kugu suke ja nan ma dama ce mai ke kuma ba sa watakila su abin arziki ga nan balda ya kada suke ba ne kaga ta fito Lewandowski lawal mai aski ya da ruhin ba sa yanzu lawal mai aski kaga yadda ya mata gom babu mai tsaron ragar da zai iya tare wannan turinya ta lawal mai aski zabi da ya kusa zama zabo kaga zambur ya miƙe yana cewa dole ku gyara ma'ana a gyara tunani wannan ma dama ce mai kyau an kada ciki kaga banarati Aroho ne ya dadime Vinicius a kokarinsa na ƙara kwallo ta uku amma ga yana sun kewaye Martinez kuma banarati kuma shikenan Vinicius yaro ya kafa tarihi kwallo uku a ragar basa Vinicius ya kafa tarihi ya zama gagara ba dau ka gani kai babu yadda fena zai da wannan kwallo gaskiya fena yau sai dai mu ce a kaɗa ma garan gajigal yau fena sai an kaɗa ma garan gajigal nan ma Vinicius din ne ya wala gigi da roho kuma ga ya gadi shi kenan Rodrigo ya cika lissafi a gaban Ikiwani kwallo tun ana ɗaya ba ko ɗaya biyu ba ko ɗaya uku yanzu hudu rigis shikenan ba su sun shiga jimani ba su sun shiga jalala ba sa da suna gidan ban kashi yanzu ba su sun da gidan ban tausayi ka duba gani yadda aka yi wala gigi ko ta ina gashi nan ma ka gani a roho shikenan jan kati Martinez ya bashi haushi ne kawai ina gani kaga yadda ya girbe shi babu yadda za ku yi basa sai dai mu ce basa pam muna taya ku murna Madrid da wannan katafariyar nasara da kuka samu a gaban Ikiwani ga nan ya daga shi shikenan sai dai mu ce muku congratulations Madrid sun kafa wannan tarihi na dage Super Cup fan an gama da ku basa